mai zuga ɗan kudu, gyara ga mai zuga ɗan kudu, mai zuga ɗan kudu, mai zuga ɗan kudu, mai zuga. Haba mai gida, tun jiya ina maka magana ka ki ka tsaya ka gasa ka fahimce ni. Wannan wani rayuwa kake yi min har he mun fito mutane suna jin mu, muna ihu a gari, ana yama didi da mu. Ka ce dai kai ka bani kyautar gidan nan da mashin jiya da daddare. Shekaran jiya aka ɗaura aure, jiya mun tare. Ko kuma so kake na kai karanka gurin iyayena? Har takarda wannan ka ɗauka ka bani. A rubuce kai komai da komai. Ni na baki takarda jiya? Kwarai mako da gaske. Sosai. Jiyan nan ka bani takarda. Haba Aisha, auren soyayya muka yi da ke fa, ba auren ƙiyayya ba. Don me tun baya ba mu samu matsala da ke ba sai yanzu? Jiyan nan aka yi auren nan fa, amma na ce na baki gida da mashin ɗina. A yaushe aka yi haka? A yaushe? Na gani na yi wannan gida ne da mashin ɗin nan don mu ma mu taimaka ma 'ya'yanmu wanda za su taso nan gaba. Amma ta yaya za ki ce ke a siye da gida, a siye da mashin, gida a ba wa iyayenki, mashin a siye da shi, a je a nemi hayar gida? Haba, wannan wani irin abu ne? Abdul, mun yi da kai kamun alkawari akan wannan gidan ka riga da ka bani shi kyauta da wannan mashin din. Me yasa kake haka yaya Abdul? Daren jiya fa haka ka ɗauka ka ce ka bani kuma ka gagara ka ce min allamfur ba haka ba. To wannan wani irin rayuwa kake so? Taimakon iyayena tamkar iyayenka ne. Abin dai ni dai da na ɗauka mashin dai idan na je na saida shi zan je in biya mana kuɗi ne mu koma can, iyayena kuma su dawo wannan gida. So idan ma haka ne Aisha, ai magana ce ta soyayya a jiya. Ta yaya zan ce miki na baki gida, na baki mashin a lokacin da muke soyayya da ni da ke, kuma ki ce ya yarda? Ba wanda ba irin wannan kyautar ba. Ni yanzu kina ji ba, ki bani mukullin mashin saboda ina so zan wuce. Ni ba zan baka mukullin mashin ba wallahi. Ki bani mukullin mashin, zan je in nemo mana abin da za mu ci. Sai dai kar a ci abincin, amma ba zan baka. Ki bani mukullin mashin. Amma kuma kar ka manta ka riga da ka rubuta fefa ka bayar. Ta ina? Yaushe aka yi haka? Ka riga dai da ka rubuta fefa ka bayar. Idan kin ga yanzu ki bani mukullin mashin. Bari shiga cikin gida ni dauko. Sai a je gaban magabata. Mai zuga dan kudu, mai zuga. Zaka iya tunawa da wannan takardar da ka bani jiya? Ni ba takarda na tambaye ki ba, ki bani mukullin mashin. Ba zan bayar ba. Ki bani mukullin mashin. Ba zan bayar ba. Ki bani mukullin mashin. Na ce ba zan bayar ba. Sanya hatara da sun ji sauti na sagu mai zuga. Nayi ne baba. Dan baba. Ya aiki. Lafiya na ganka a ƙasa. Wallahi ba. Ko dai hidimar bikin ne yasa aka bata mashin. Wallahi a'a. Me ya faru? Wallahi akwai matsala ne. Me matsalar dan baba? Wannan amaryar ta Aisha. Na'am. Wai jiya ta zo ta same ni da take ce min wai na bata gida, na bata mashin, yanzu haka ta kwace mukullin mashin. Kai da Allah wasa ne irin naku na masoya da Allah. Wallahi ba wasa take ba. Ba wasa bane. Nayi ta bani mukullin nan taki. To babban magana. To yanzu ka je gida zan aika a kira baban nata. Za mu yi magana a san menene gaskiyar labari. Ka ji ko? Ka yi hakuri ka je gida zan aika a kira baban nata. To shi ke. Yawwa. Kenan. Tashi lafiya. Na da Allah. Ya ba da gida ya ba da mashin. To anya wannan ba wasan sa bane na yara. To amma ni ina aika na ji gaskiyar labari. Gida da jeji gashi sai du'a'i. Assalamu alaikum. Gammo. Me zuga? Gammo kenan. Ya gari? Kai, Gammo na ga abun arziki, Allah ya saka Gammo. Na'am na. Ashe haka rayuwa yake Gammo? To ita rayuwa dama haka take. Yau ka samu ne kuma gobe ka rasa. Wallahi shine nake ta sauri, ina ta sauri in zo in yi godiya Gammo wallahi. Na me kenan aure da aka yi lafiya? Na aure da aka yi da kuma abun arziki da ɗanka ya bai ma yana. Na me kenan? Yawwa, ɗanka ya bai ma yana gida da mashin. Wallahi, dama can ni a gidan haya nake. A gani shikenan yawwa. Yawwa kakana ta yanke saka. Wallahi.
To, yawwa an yi damun ba bakin kuɗi da kai da yakka ba. bakin mu daya Ba ku san wani abu da mun da kwakwalla ba. okay Kan lokacin kamun wannan biki. lokacin da suka haɗu aka yi auren nan ban sani ba, yanzu ta zo min da abun arziki zaka ce bakin mu daya, kamar yaya bakin mu daya wanda duk an yi abu gashi a rubuce, yanka ta zo min da takarda ga sa hannunta ga sa hannun shi, ya bata gida ya bata mashin har yan nan yar Allah ya saka mata da alheri. Wannan yan ta ce za ta sai da mashin ta je ta kama gidan haya ku koma, ni ubanta in koma gidan in zauna. Na'am. Haka yi. To irin wannan abun alheri haka ya gudu in zo in yi godiya ga mu. Gaskiya ban taba tsammanin wannan magana za ta fito a bakin ka ba a matsayin ka na dattijo. Kamar yaya? In su yara ne kai ba dattijo ba ka da hankali, kai ba dattijo bane. To waye ki alheri ne ga mu? Okay. Ba wanne yake alheri. Amma alheri akan bincikawa a tabbatar da cewa alkhairi ne. To amma ni yanzu fa ba abin da zan iya cewa akan wannan magana. Bari in mun je wajen mai gari sai mu tabbatar menene gaskiyar magana. Haka ka faɗa? Haka na faɗa. To shikenan, Allah ya kai mu wajen mai gari. To masha Allah. Sai na baka lafiya. Sai an ji mu. yanzu ya yi gunji mai zuba. To ke Aisha, abin da bai kai abu ba me ya kawo ki gida? Yanzu ke magana kyautan mashin din nan da gidan nan, wato da gaske kika rike shi? Ina gaya miki kwana nawa ne da aurenki, kwata-kwatan ki fa kwana 2 ne da zuwa gidan miji. Amma yanzu kin fito waje kina neman duniya ta zage ni. Gaskiya Aisha, abin da kike yi ni bai kyauta min ba. Shi kuma mai gida da yake yana bin naki, ya yi wani gararau wai shi ya je godiya, ba halin ya tsaya ya miki faɗan abin da kika yi ba daidai ba ne. Gaskiya Aisha, ni wannan abin bai min kyau a rayuwata ba. haba mama ni fa ina yin wannan abin ne fa duk da rufa mana asirin kanki da nawa da na mai gidan da na babana. Fi sabilillahi, yanzu muna cikin gidan haya fa muna zaune. Ya ɗauki kyautan mashin da gida ya bani, kun koma gida mun huta biyan kuɗin gidan haya, shi kuma mashin sai in je in saida shi in biya mana haya mu dinga zama a ciki. Wannan laifi ne? Ai ba laifi ba ne. Amma biri bai yi kashi ba. Don kai inda na gaya miki biri bai yi kashi ba. Mai doki ya hau kan tukuri, wannan ba haka ake yin sa ba. Bari in gaya miki gaskiya, da ke da babanki wannan lalan ku canza shi. Tun wuri ku canza shi. Ki ɗauki mashin ɗinsa da gidansa ki basa, gidan haya kuma Allah ne ya nufe mu da mu zauna a cikinsa. Lokacin da ya yaye mana za mu samu namu na kanmu. Gaskiya mama, wallahi ni kan ba zan iya ba, ko da auren nan ne zai mutu, wallahi sai dai ya mutu in dai akan ku ne ina fafutuka. Gaskiya mama. Lalle kin ɗauki taurin kan babanki. Na yadda lalle kin ɗauki taurin kan babanki. Ina kurtu menene ya faru a tsakaninka da shi? Ala shiga ba tasirci. Wana dai Fulani da kin gani wana. Na'am. Ba shi da kirki. To, Abin nashi ya wuce gona da iri, ya bai shiki gona ya koma shiki ofis nawa. Shi doki shanu gerke, ya doki shanu tirela 2 ya je ya shinye police station. Wana da kin gani. shanu garke biyu Ba mutu shi. ya zuba a police station. Kai yanzu dama ta'adin ya fice gonar jama'a. Sai ka higa gonar police station. You even know say me I dey respect you. You a pikin. Na sani. Alaikum salam. Alaikum salam. This one na. Me zuga? Lafiya dai me zuga? Ranka daɗe, lafiya dai ba lafiya ba ranka daɗe. To me ya faru me zuga? To ranka daɗe, ni dai ka dai gade ka ganni dai a fada yau. To lalle ba lafiya saboda na kawo ƙara auren ƴana da aka yi Na'am. da mijinta ya bata mashin da gida ya bata. Na tambaye ta wannan abin gaskiya ne, ta ce gaskiya ne. Me gaskiyanki? Ta ɗauka faifa ta bani, gashi a rubuce ya yi sainin ya sa hannu. Na'am. Lalle ya bata gida da mashin. Dadi ya kai dadi kenan.
wato mijinta ya ɗau gida sirikina da mashin sirikina ya bata ya bai matar an rubuta Allah gabata siti. ɗan sanda Allah gabata siti. to alhamdulillah zan ce tunda Allah ya sa ya zo hannu kai ɗan fulani ranki ya daɗe. ba ka da kirki don haka yanzu dai ka tafi da shi ka rufe shi da yamma ka kawo min shi. A gan Allah ranki ya daɗe kimin rai don Allah. Yo. Ki haƙuri don Allah ranki. da Allah ka je ka ce amfanin jama'a. Don Allah ranki ya daɗe don Allah ki haƙuri. Ka je kurta ta da yi. Handi in boni lalashewa ranki ya daɗe. Inna lillahi. Ka nuna masa lalle ya shiga gonar gwamnati. Ƙwarai da gaske. Alhamdulillah me zuga. ranka ya daɗe Me yake tafe da kai? to ranka ya daɗe abin da yake tafi da ni dai damuwa ce babbar damuwa kuma Na'am. yana da na aurar da ita to mijinta ya ba ta gida Ka faɗi magana da kyau na fi son kai mun dalla-dalla. ya ba ta gida da mashin Na'am. ya rubuta na ce mai hujjanki da ya baki gida da mashin ta ce lallai gashi nan ya rubuta takarda ya rubuta ya ta sa hannu na ce haka na ce to alhamdulillah kai amma wannan abun arziki ya yi kyau na fita na je zan yi godiya Na'am. wajen kasan amini na ne dama na je ina mishi godiya wai ya ce ko haɗin baki na ɗaya da mata na ɗaya da yana ta ya za a ba da kyautan gida da mashin shi ne ce to ni dai wannan al'amari dai bari in kawo wajen mai gari yawa To yanzu gudu dan gudu duka son gudu mai zuga sanya hatara. wa alaikum salam. Amin. Allahumma amma Allah ya taimaki mai gari. sannan ku da zuwa Allahumma amin. kana ma ci mun zo mana To me zuga. Wannan ji nake shine uban yaron. shine uban yaron gashi Wannan yaron ne? shine wannan Shine wannan aka aure yau kwana biyu. Na'am, kai me yake tafe da kai? to Allah ya ja zamanin karen kai daɗe ya za a ce a daren farko Eh, ai akwai daren farko na soyayya haka ne. to yara suna soyayya su a daren farko ya ce cewa na baki kyautan mashin da gida ai ana yi na wasa na soyayya shi kuma wannan bawan Allah ya ɗauki gari lungu-lungu kororo-kororo ya haifi ya mai goshi ya je ya aure da ita uban mijinta ya bata gida ya bata mashin ya zo ya tare ni wai ne mun godiya Allah ya a gafarta matsayin shi na mai hankali da tijo wai ka zo ka tare ni ma wai ka nemi munna kana farin ciki ba za ka tattauna ba Allah ya gafarta wannan bakin ciki yake da hasada kawai Me zuga. yawa Dakata. soyayya tsakanin ya da mijinta soyayya da suka yi wanda aka rubuta agreement ni wane na baki gidana Na'am. na baki mashin nawa ka bani to sa hannu an sa hannu ranka daɗe to mene kuma ba bakin ciki da hasada ba To dakata. yanzu dai muna gaban manya ne ga hakimi Ina zuwa ga ni ga aran ma. Wato yaro kai dai da dare ya ka ba da kyautar gida ka ba da kyautar mahin. Kare kuwa mai gari. Iya! Wannan yaro ban san abin da ka ji ba. To wannan maganar ni gaskiya a matsayina na mai gari. To dole sai dai in haɗa ku da malaye muku dalla-dalla 'yar Allah domin ba zan je na keta hakkin da zan faɗa wata rana gobe kiyama ba. Allah gafarta mala. Wannan kuma mun shigo kundinku na malamai. Ka ji yadda da tsarin nan yake. Wannan haka yake. Yanzu za mu shiga nafsi na Alƙur'ani. Na'am. Dole za mu shiga nafsi na Alƙur'ani dan ya ce wa qul tastaghfiru rabbakum. Na'am. Kana gafara. Allahu akbar. Dole sai mun shigo nafsi na Alƙur'ani. Amma tambaya za mu fara yi masa anan shine. Lokacin da ya yi wannan kyauta a bincike sa da hankalinsa a jikinsa lokacin da har yi wannan kyautan ya yanayin hankalinsa shine abin da ya fara cancanta a yi masa in har ya ce yana da hankali a jikinsa lalle tabbas haka yake kyauta fa ta tabbata haƙun malam kaji malam kyauta ta tabbata alhamdulillah malam alhamdulillah amma in an bincike sa lalle ya ga yanayinsa kuma lokacin da ya wannan kyauta ba shi da hankali a jikinsa wannan kyautan an warware tabbata ba
to ranka daɗe wannan a hayyacinsa yake lafiyansa kalau ranka daɗe a hayyacinsa yake. A'a shi za a yi ma wannan tambayan ba kai ba. Yawwa. Gaskiya ne a ramma. Shi za a yi ma wannan tambayan. Kwarai kwa, kai yaro. Allah gafarta ni fa a lokacin ko mai gari ma zan iya bayarwa fa. Iya. Kowa zan iya bayarwa anan. mai zuga dan kudu. Ya za ku haɗa yi da zuƙeƙe yarinya irin wannan malam. A kasa samun matsala. Allah ya gafar. Kai mai gida kana ta wani burin biɗuwanka saboda yarinya ta zo ta ce maka mai gidanta ya bata kyautan gida da mota. To kai in tambaye ka mana a daren mu na farko fa cewa kai ka bani kyautan Najeriya. Tona mu asiri raki? Kai yanzu Tona mu asiri raki? Najeriya gaba ɗaya. Tunda yarinya da ka lallabe ta mayar ma da mai gidanta abu ka ki ka lallaba ta mai. Tona mu asiri raki? Ke yanzu tona mu asiri raki? To namu ba mu yi a rubuce ba amma ita nata sun yi a rubuce. Dakata mai zuga. To na dakata. Wato a daren farko da kuka yi da matarka, Najeriya gaba ɗaya ka bata. Haɗari kenan. Da baki ba? Ka ba da hakimi. Da baki. Ka ba da sarki. Duk da baki ne. Ka ba da 'yan sanda. Sannan da talakawan ka ranka ta kam. Da baki ba? To na kori wannan shari'ar. Allah ya gafarta an kai haka fa ranka daɗe nasu fa a rubuce ne fa. Na kori wannan shari'ar. Najeriya gaba ɗaya ka ranka ta kam. Na kori wannan shari'ar ku tahi. Ku tafi. Godiya muke ranka daɗe. Yanzu ya yi gunji mai zuga, mai zuga.